Hajiya, zan tafi. A Alhaji ina za ka tafi kuma? A Dubai da zan kwana yi. Dubai? Dubai yau za ni kwana, Hajiya a Dubai yau za ni kwana. Alhaji zani nima. Hajiya. Alhaji zani nima. Kaji ya tace mun a Indiya yanzu kana kirarin a Dubai yau za ka kwana. Alhaji zani nima. Kaji. Karɓa 30,000 nan dan ban da kuɗi, ka tattalin cikin sanni ban da kuɗi. Kati ɗaya ni ya ɗauka Hajiya ka kiran ka kawai. Alhaji na faɗa maka. Alhaji babu komai. Kaji. Hello, wai baby kina ina kin sa kan tunani. Ina ɗaki ina tunanin karaban tunani. So mu haɗu a hotel din nan can na birni. Alhaji an gama ina son karaban jikina. Baby kin yi daidai. Nawa ne ɗakin gidan nan sace da ya zali kwana. Jirgin da muke jira an kace mana babu rana. 20,000 ne Alhaji to wacce rana. To ka da jira kudin ka babu komai, babu komai. Kyakkyawa da jan ado sun iya yin dire. Ga 200,000 domin sanje. Haɗa da musulun mota ta amarcio. Alhaji na kusan rawa ta shi kamar da tsalle. Baby babu komai. Alhaji kenan ya cikin ɗan rawa. Taka, taka. Juya, juya. Taka, taka, juya, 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 juya. Wannan lamari na lafiya rajala. Kanjamo kai masa aiki, ciwon kanjamo gare shi mai sa tunani. Ko sai ki gode wa Allah babu komai, Allah babu komai. Kullum mai da zance sai dai a Dubai ya kwana, gobe a Indiya jibi ko a Iraq ya kwana. Alhaji kana Rabu Allah ka yaba laifugana, sannan Hajiya ki yafe mun na yi barna. Gashi na zama amintu da yara na, ayo ni haya, ayo ni rayuwa ta, ayo ni jikina. Ya kwallai bugana, ya kwallai bugana. Alhaji babu komai.